yar hande juna hal fatima ummul shurafa yinake so ki so ni ummul hasaniya da fatima zahara sadu kallamari kai kayo jeje Allah kayo gari ya buwa ka karan haska ka sadari zanya bogon zarati ya gumbashiri mai sarai ya mayo mal hashiri ya buwa ka ce zai yanda yanda zo wa ke bani mazara Rabbana yu salatin namara adani Kung rasulullahi aminu muwahidi Sada ahalin satarka ka ala ahadi Ila kusanyu sahafang annabi amadi Sada duk awliya umasoyang annabi Sada dukang maysang annabi abang Bani wazara Sayyada yara Barewa abin Abbasi ka sandani Yau gidanku na zo ka fada a shigo da ni Tunda aikinku ne ka fada a kula da ni Sidi Abdulkadir sa'ayyo da ni Shehu Barhama sa jirgin ya shigo da ni Shekh Abul Fatahi ka bani na sha'in wake bani mazara Karima cikin mata kin girmama Ki kadai ne ji Allah ma ya girmama Dan kuwa na ji har aikin gaishe ki ma Mai cikar girma lallai sama tai sama Kinti Maryam da Hawwa kwarai har hasiya Lala Fatima Zahra Sayyada yar annajina Hana Fatima Ummul Shurafa Shi ne yake cire dattin zuciya Inki ko ku kira shi makantar zuciya Rakki na yi roƙo danna na shirikiya Sa'idan mun ga mai kahonar ta musunkuya Mu je gaba tafiyar samkar da mu waiwaya Mu ringa yin hidima ga masoya Fatima Nana Fatima Zahra Sayyada yar Mai isar da tazarce gaban fada Gaki ta kuma gaki kuwa wani zan fada Na sani danki Maryama ta samu na Duk da kalmar ba ta dawo yi haka zan fada Ke kike ba uwa ya zara ki baiwana Arzikin ma'azirta lala sharifiya ta bani mazara Sayyada yar Shagal da kwarai duk mun biya zamani Fatima
talladin tafiyo kila muni saka tanga a dukkan kowane zamani wanda zai samu farkon wunarki a yabatu la Fatima Zahra sayyada yar annabi na hana Fatima ummul shurafa inke soki sonu ummul hasanaini ya na Fatima Zahra yau abun da yake sanya ni tafakkuri musulmi ki zagin matar Ali sayyada Fatima yar da hamu bashiri idan na duba hakan ne sai na yi shukuri sune sare ya bumbi ganta da nazari mai faza ki ka zaga mu ya daita ya wanda Aminu sayyada yar annabi na hana Fatima ummul shurafa inke soki sonu Hasaniya da ta faɗi maza ya dahira zarfiya kun kairul anbiya yake huta ki shashi a niki sharifiya aikin ku shi ne muke yi faɗin masibiya kin fi kyau faɗi ma bayan batun jiya na bugo tambari a gaban ki na sunkuya yarda in zo na ringa rere bakiya lana Fatima Zahra sayyada yar annabi na hana Fatima ummul shurafa inke soki sonu ummul hasanaini ya lana Fatima Zahra Fatima na sani mai san ki a kodina zai sha wahala hakurin sai ya bayyana jarabawa kurai sai ganta ta kodina jarini shi ke nasara a ta ko'ina tunda har ya ɗauka wonar ki ya bayyana dole yayi haƙuri fa ya toshe kulluwan daga duk mai suka sayyada yar annabi na hana Fatima ummul shurafa inke soki sonu ummul hasanaini ya na Fatima Zahra sayyada Fatima labbaiki sarauniya wai gidan Ali hasken dukkan zuciya na taho zarai min gyaran zuciya cimintiya ta cire dattin da ya zagaya cimin da shan ƙaunar ki jiki har jijiya tun faɗau hanyar auliya wallahi masu sarkin ruhi sayyada yar annabi na hana Fatima ummul shurafa lahiyar da daniya Fatima ya azima karima na na sharifiya ya kamila ikilila zara sarauniya ya wasila kimin budi a ta ko'ina dan isar manzon Allah ya Fatima dan imamu Ali ya zarki sandani dan imamu Hassan ki fada a kula da ni dan imamu Hussein ki ce a shigo da ni dan shehu Tijjani Sajirgin ya shigo da ni dan isar shehu Farhama ki mini tallahi dabba ni Jalabi ya zarki yau mini dan imamu Abul Fatahi a kula da ni dan isar zilma a rufe hasken zamani isa guda a cikin ƴaƴanki ya zo da ni doyiya ni ne a gidanki na bashi da aiki sai in ke ganki sayyada yar annabi na hana Fatima ummul shurafa inke soki sonu ummul hasanaini ya na Fatima Zahra.